Na faɗa mana cewa wallahi mafi yawan mazaje da suke cikin halin kunci yau a rayuwa kuntatawa iyalansu ya ja musu. Ya kiye ci da su ta yaya shi ma Allah zai bashi tayu daman dan ka ci da su aka baka kuɗin. To tunda ba za ka ci da su ba kai ma ba za a baka ba. Sai a rike ma. Amma da yawa mutane suna neman arziki suna neman walwala su kuma wanda suke kasan su ba sa cikin walwalar suna azabtar da su. Kuma yana daga cikin abin da yake sa Allah ya mallaka maka iyalanka su tabbatar da cewa baka cutar su. Kuɗi daban kuma zuciyar hidimar iyali daban. Zuciyar hidimar iyali dole ne kowa ya zama yana da ita. Domin haka Allah ya ce liyunfiq zu sa'atin min sa'ati wa man qadira alayhi rizquhu falyunfiq mimma ataahu Allah. Mawadaci ya ciyar gurgudun wadatarsa ma'ana ya zama yana da zuciyar hidimar iyali. Wa man qadira alayhi rizquhu talaka shi ma wanda aka kuntata masa samun sa falyunfiq mimma ataahu Allah shi ma ya zama yana da kishi ne ya taimaki iyalansa. Sai Allah ya ce la yukallifu Allahu nafsan illa ma ataha. Allah baya dora wa rai sai abin da ya san za ta iya. Da haka ya ƴan uwa mu sani cewa wallahi summa tallahi Allah yana cikin taimakon mu matukar zamu taimaki iyalanmu matukar zamu biya musu bukatu gurgudan ikon mu gurgudan samun mu. Allah bai dora mana abin da yafi karfin mu ba. An tambayi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama mun karanta hadisin a wannan makaranta zinaran da aka gina masallaci zinaran da aka bayar wajen jihadi zinaran da aka yi kaza aka yi ta lissafa ayyukan alheri sai aka ce da kuma zinaran da aka kashe wa iyalai wanne yafi lada a wajen Allah manzo Allah ya ce afdalu dinarin yunfiquhu ar-rajul dinarun yunfiquhu ala iyalihi fiyayyan silai ko sisi ko kabo ko taro da mutun yake kashewa ya samu lada shine wanda ya kashe wa iyalansa shine wanda ya kashe wa iyalansa yafi kowanne lada domin idan ka dubi lissafin a fili a sawwake yake wata sadakar in baka yi ba wani zai yi amma matarka in baka bata ba wa zai bata duk wanda ya bata ba kai ba taimakon ka yayi kuma tausayin ta yayi kuma asirin ka ya tono kawulakanta ko mahaifinta ne yake mata alhalin kana nan to ka sani kai kaskanta kake in dai ba kawai yana mata kyauta ne na tsakan da da uba ba amma a matsayin hidimar mai gida uba ya koma yana yi to wannan ba daidai bane ba ba daidai bane ba kila wani yana fakewa da cewa iyayenta suna da shi iyayenta suna da shi oho amma kai Allah ya dora wa nauyin kai mata kuma sai ya tambaye ka kai ba iyayenta suna da shi ba ko kai kake ko ita take da shi tace ba za ta ci ba sai ka ciyar da ita dole ka ciyar da ita dan me ka aure ta dan me ka aure ta amma yau yana daga cikin hanyoyin da ake cutar mata saboda an san cewa ba su da yadda za su yi shikenan sai a ta gasa musu abin nan tsakuwa a hannu aya a hannu musamman ta fuskar ciyarwa ka tsare ta a gida kai mata kaza kai kuma sannan ka kika bata abinci yo ko akuya ka daure a gida ka hana ta abinci ya kake so ta yi ballanta na mutum wannan zalunci ne wannan cuta ce kuma ba za ka taba ganin haske a rayuwarka ba wallahi in baka haskaka musu ba ba za ka taba samun abin kake nema ba in dai su ma baka biya musu bukatar su gurgudan ikonka ba da haka ya kamata mu kiyaye wannan Allah yana taimakon mu ne da raunanan da ya dora mana nauyi sune iyalanmu matukar za mu taimake su to shi ma zai taimake mu matukar za mu shiga musu da farin ciki zai shiga mana da farin ciki amma wannan cuta ce wannan zalunci ne a ce gidan ma an baka ka zauna gyaran ma ba za ka iya shi ma sai ya rushe in ya rushe kuma ka ce a gyara muku wannan wace iriyar mutuwar zuciya ce wace iriyar mutuwar zuciya ce kuma ka isa gobe ka shiga gida kuma kai wata tsawa tsawon me tsawon banza wannan din yana daga cikin abin da ya jawo yau tarbiya ta lalace iyaye sun saki iyayensu ba za su dauki dawainiyar su ba kuma sai an magana ya ce na haife shi to haihuwar akuya ma ai ta haihu me bambancin ta ka haihuwa da ta akuya in haka ne in dai ka haihu ka yar ne ka gudu kare ma ya haihu a bola bambancin haihuwar mutum kenan da haihuwar dabba kai ka haifa ka kiyaye kai tarbiya haihuwar ta zama lada tarbiyar ta zama ibada kuma su yi ma amfani a rayuwa kuma ka mutu ka je lahira Allah ya baka lada ka mutu ka je lahira Allah ya baka lada amma gaskiya wannan ba ɗabi'a bace mai kyau